A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni barista Haruna Dedere, kwamishinan shari'a na jihar Kano. Ina sanar da dukkan al'umma, musamman masu yi wa wannan gwamnati, wato gwamnatin injiniya Abba Kabir, fatan alheri, cewa mun samu labarin wata takarda tana yawo a kafafen yada labarai game da yunkurin da wasu suke yi na su yi amfani da kotu a Abuja wajen hana gwamnati ta sarrafi da kudadenta da ke ajiye a bankuna. Muna kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu, domin babu wani makirci da zai yi nasara akan wannan gwamnati da yarda Allah. Tuni lauyoyinmu sun shiga aikin bin sawu domin gano daga inda wannan takarda ta fito, don ɗaukar matakin da ya dace a bisa tafarkin shari'a. Idan maganar masallacin idi ne, tuni wannan maganar ta bar gaban babbar kotun tarayya da ke nan jihar Kano, ta kuma koma kotun ɗaukaka ƙara mai mazauni a nan Kano. Al'umma su lura cewa ana so ne a ɗauke hankalinsu domin su bar addu'o'in da suke yi game da neman samun nasararmu a kotun koli. Wannan makirci ba zai nasara ba da yarda Allah. Haka kuma duk jita-jitar da mutane za su ji ana yadawa game da ranar shari'a, kada mutane su saurari irin wannan jita-jita. Har yanzu ba a sa rana ba, kuma idan kotun koli ta ba da rana, wannan ranar ba za ta boyi ba, kuma za mu sanar da al'umma insha Allahu. Na gode.